Idil Kabir rana ce ta musamman ga musulmi a faɗin duniya, rana ce ta ibada, soyayya da sadaukarwa. Amma shin ko kun san asalin wannan biki? Tarihi ya nuna cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki Allah ya umarce shi da ya yanka ɗansa Annabi Ismail. Sai ya biyayya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan ne ya sa Allah ya umarci mala'ika Jibrilu da ya kawo Annabi Ibrahim rago don farsan ɗansa Annabi Ismail. Wannan ne tushen bikin Idil Kabir, bikin biyayya da kuma sadaukarwa. Hakan ne ya sa musulmai suke yanka dabbobi don tuna sadaukarwar da Annabi Ibrahim ya yi da nuna godiya ga Allah. A arewacin Najeriya, musamman a tsakanin Hausawa, Idil Kabir lokaci ne na ado da tarurruka. Ana yi ne da tufafin gargajiya, yanka dabbobi da cin abinci na musamman kamar tuwo, fura da nono. Idil Kabir yana ƙara danƙon zumunci ta hanyar taimaka marasa galihu, sannan kuma yana ƙara bunƙasa tattalin arziki ta hanyar cinikayyar dabbobi. Tashar ETN tana yi muku barka da sallah.